idanunta ya ta zo ta ga ya zo mata asibar mutum ta ce ni a'udhu bir rahmani minka in kunta taqiya ce inna ma ana rasulur rabbik la ya bake wallahi gona ba bakiya kadan annabi ku haka magana ya kula da tsakanin su da malaika tambaya maryam annabi ya ce to gashi ta ga malaika zai ta yi magana da ita to duk ba wanda ya daidai da aure ta saboda sai tsaranta daidai da zai aure ta to shi kuma ali ya fita saboda haka to mai kake mamaki idan ta yi kuma ka ce to ai isa annabi ne sai mu ce haka ne annabi ne amma in baya ga muhammadu manzan Allah faɗi ƙara duk halittan Allah ka ci kaf ba wanda ya kai ali wannan kowa ne shi ko jibrilu ne shi ko mika'ilu ko israfilu ko azab bai kai ali daraja ba ko ibrahim ne shi ko musa ko isa bai kai ali daraja ba mutum ɗaya ne ya fi ali shi ne muhammadu rasulullah in ka ce wai mai sa ka sai mu ce haka Allah ya ga dama in ka ja haushi ka fashe haka Allah ya ga dama haka yi abinsa yawa da sunan insha Allah za mu tsara wasu rawayin bayan sallallahu alaihi wa Muhammadin wa alihi tahiri